Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Wannan dan mutu da ganka kai kada ya fada lafiya kuwa? Wallahi tallahi lokaci ne. Lokaci to ya buga ko ya kada yadda ne. To ban yalan. Sai da boyo saboda saboda rani yayi ko? Yawwa. Watan ka san ina jin ka. Watan wani abun mamaki na gano. Lafiya dai ko? Wallahi lafiya lam. Abun mamaki na gano tuburan. Kwarai kuwa. Damun ku idan gari. Ka san me? A'a. Watan jiya ba an ce maza ni Kaduna ba? Gaskiyanka. Ka san garin nan ake ce mai ekara kuma ana shanya barkono haka a tarugu da shambo haka. Can wajejen Zaria. Kai! Na san garin. Ya yi ɗan gari nan. Ni na san Ikara. Watan motar mu ta lallace a nan. Ayya. Da motar mu ta lallace a nan. Ina jin ka. Ka san za mu iya shiga gari mu ɗan sha biredi haka mu ɗan ci waye ga hinan tarkace dai. Gaskiya. Mun je gurin mai shayi. Ina kai ka. Watin abin da ya ɗaure mun kai. Wani ba fataki. Na'am. Muna cikin shan shayin nan ya zo. Na'am. Ka san wani abu? A'a. Shiga gaya. Da ya zo a ba shi biredin naira 50. Da a ba shi biredin naira 50. Na'am. A fara ba shi ruwan shayi. Ana ba shi ruwan shayi. Kai in takaita ma. Sai da ya sha ruwan shayi. Ruwan shayi kofi. Sai da ya sha guda 300. Sai da ya sha guda 300. Malariya. Wallahi ka tuna min da tsohon zance. Ka tuna min da tsohon labari. Bani. Kafin lokaci ya kure min sauri nan nake in kai ma yan majalisa labari. Wallahi hanya ta tafiya ka dage. Muna ɗaga da tafiya. Mu haɗu da gonar rake. Gonar rake gani iya ganinka. Kura kallonka ka ɗaga kai ba za ka hango ƙarshe ba. Don Allah. Maka. Aradu. Amma duk yawan raken nan ina gaya maka akwai wani bawan Allah idan ka gan shi ranka ta kaɓinsa duk yadda ka ganni ɗin nan na yi biyinsa. Wallahi da ya tasa rake sai da ya sha kaya 1000. Kai ka dallace ban zagara ka zo kana rake sha tana da yawa kaya 1000 ya sha uwar kaya 1000 ya kai